Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Barkanmu da kasancewa cikin wannan shirin tare da ni Sultan Malik. A yau zan yi magana ne game da karatun jami'a wato university. Na san da cewa ilimi abu ne mai matukar amfani a rayuwarmu. Sannan a kowane mataki na rayuwa kake, kana da damar da zaka nemi ilimi. To amma akwai wani kalubale da akan fuskanta na zuwan 'ya'ya mata karatu jami'a. Wannan bidiyon da zan samu saurara yanzu zai iya zama sanadiyar cangawan tunani da yawa na mutane. Ga labarin nan kamar haka. Yarinya ce ta gama makarantar sakandare, ta balaga ta cika, lafiyanta lau tana sha'awar aure. Mijin aure kuma ya zo zai aure ta. Uwar ta ce ba za ta yi aure ba sai ta je university. Sai uban ya ce a'a idan ta yi aure ba za ta je university ba, ya ce ni dai ba za ta yi aure ba sai ta je university. Ba yadda uban bai yi ba, ita kuma ta ja ta ce ta fa ba za ta yi aure ba sai ta je university. Yaya ta gama secondary school, shekarunta bai wuce 20 ba ko 18 ba a ce za a aurar da ita. To uban kuma sai ya shiru ya bata. Aka hada kuɗi yarinya ta tafi university ta kama karatu. Wata ran yana zaune a gida kawai sai ce kai bari ya je university nan ya ga ya yarinya nan ta. Dama can hankalinsa bai kwanta da tafiya ta university. Yana shigowa university ya ce shine baban wance kaza, aka ce ke kana department kaza, ya je gurin. Aka ce suna da guri karatun su kaza, ya je gurin. Aka ce a lecture su sai an jima amma yanzu tana aikin irin dakunan da yan makaranta suke kwana dinnan. Yana zuwa sai ya samu wata sai ta ce to ga daki gyarka. Ya buga kofa sai ya ji shiru. Sai ta ce mata bata, sai ce wa yarinyar bata na, sai ce a tana ciki. Tana cikin ɗakin. Yarinyar ta tabbatar mata tana ciki. Uban ya ga ya daɗe yana bugun kofa yana tsaye, yarinya bata saurare shi ba. Ita bata san ubanta bane. Ta ɗauka wani ne ke buga ko wata ce ke buga mata kofa. To tun da wannan yarinya ta tabbatar wa uban ɗakin ƴarka kenan kuma nan take. Kawai sai ya buga kofar da kafa. Yana buga kofa sai ta ga wani kato yana kwanci a kanta. Daga siket sai siket a jikinta. Ba kome. Shi ma yana tuɓe haka ya same su. Yana kallo uban, ita ma tana kallo, sai yara tana ce a'a kama hanyar kake ce. Sai ya kama hanyar sai ya sassa kayan sai uban yana kallo sa. Ita kuma ta zo za ta ɗauki kayanta ta sai ce a'a yadda kike nan zo shiga mota. Aka yi sa ta a moto, daga ita sai siket da ruwan maniyi a jikinta ko'ina. Ya sa ta daga nan mota kawai bai tsaya ba sai gida. Yana hon matarsa ta bude kofa ga mai gidan ya dawo. Tana bude mai kofa sai ta ga jaƙar ta tsirara, jiki a zube da jiki a lalace. Daga ƙyar siket haka sai haka. Ya ce mai wannan, ya ce mata university kenan. Gaskiya university da kike ce ba za ta yi aure ba sai ta university ga ta. Na same ta wani yana kanta a gaba na yasa tufafi, ita kuma gata yanzu a gaban ki ne za ta sa to da breziyanta da riganta da siket ɗinta da ɗan kwalinta da sarkanta da ɗan kunninta, yadda ta cire ta aje yana kal gadon haka uban ya zo da ita a gaban uwar. Wata ta ya shiru ya ce to ga university yar kike. Ya kama hanya ya fita waje, baƙi ciki kamar ya kashe kinsa. Ita kanta uwar ta rasa mai za ta faɗa, yarinya ma ta rasa mai za ta faɗa. Ta je ta yi haka a makaranta, ana karatu a aji, wani yana tare da ita a kan gado. Amma an tashi za ta dawo gida, ta sa riga, ta sa zani, ta sa hijabi, har da niqabi rufe fuska, amma na munafurci. Kai wanda ka ganta da hijabi da niqabi, ai kaga alama mai tsoron Allah. Ashe kuma wata ce sai daban. To Allah ya ce ku kare ƴaƴanku daga zamowa ƴan wuta. Mai wannan halin idan bata tuba ba ƴar wuta ce. Namiji ma idan bai tuba ba dan wuta. Yaran nan su yi makaranta su ma kai gaba da university in ana iya ɗaya su, in kuma suna iya ɗaukan karatu. Amma aure shine martaba farko na ɗiya mace. Komai karatunta, komai gatanta, komai kyawunta, duk abin da mace take da shi, in dai ba ta da miji ita ragadda ce. Amma ita na da miji ta cika. To wajen mijin nan kuma a yi la'akari da addini da aƙida da kyawun hali da lafiyar jiki. Idan Allah ya kawo wannan tunanin cewa ai gidan haya ne zai kai ta, ana jira mai gidan kansa. Mai gidan kansa Allah ba zai jarrabe shi ya sai da gidan ya koma gidan haya ba. Abu ne na Ubangiji. A daina gudun mutum wai don bayi da kuɗi alhali yana da naki.